Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Da fatan kowa ana cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyo ina son nuna mana yadda ake trading a yadda ya dace ne. A bidiyo na da ya gabata na yi bidiyo akan yadda mutane suke trading inda bai dace ba, so yanzu zan yi bayani akan yadda ya dace. Kar a manta zan fara bidiyo na ne daga daidai nan wajen inda kuga na rubuta reversal din nan, na yi sign of reversal, gashi nan an samu break of structure, an samu market structure shift da dai sauransu. Kamar yadda kuke gani higher high higher low, so a koda yaushe muna trading wannan strategy din, kuma wannan strategy din yana biya ne, shi yasa muke trading da shi. Za mu zo mu ci gaba da yin karatu akan indicators din kamar yadda wasunku suka fi so, ko in ce suka fi sha'awa, ko in ce suka fi fahimta. So amma dai abin da ya fi muhimmanci shine ka koyi kasuwan ba tare da kowane irin indicator ba. Misali yanzu daga daidai nan zuwa nan kaga first up ne da second step, kun gane ai. So first leg and second leg kamar yadda kuke gani gashi nan shine reversal ɗinmu. So za mu yi karatu daga daidai nan zuwa nan wajen, kun gane ai. So ina ta magana ne akan wannan reversal ɗin, kun gane shi da kyau ko? So ina ta magana ne akan shi, sai a sa ido sosai da sosai. Shi wannan reversal da kuke gani a kasuwa yana da matuƙar amfani, kuma yana mugun taka rawan gani, yana juya kasuwa sosai da sosai. Yanzu misali idan kuka kalli wannan breaker ɗin, sosai da sosai za ku ga market ta zo, kun gan shi da kyau ko? So ba ma dogon magana, an samu church gashi nan higher low, sama kuma higher high, gashi ƙasa kuma fake formation low, gashi nan break of structure. Ilimi ne mai yawan gaske a nan wajen. Idan ka shirya karatu, ka shirya samun wannan ilimi, ka bibiyi masu ilimin su koyar da kai yadda ilimin yake, kuma su gwada maka yadda ake amfani da ilimin a cikin kasuwa domin a samu trading successful ba tare da ɓata lokaci ba. So amma a lokacin da kawai burinka shine ka buɗe trade kawai ka yi order, na tabbatar muku za ku ci gaba da asaran kuɗaɗe ne kawai a cikin kasuwa. Dama ne ta same ka, wannan account ɗinku ne, in ba ku manta ba mun sha kawo muku ilimi daban-daban akan abin da ya shafi trading. So wannan account ɗinku ne, abin da ya kamata ku yi shi ne ga number mu nan a bio, za ku iya ɗauka sai kuma na magana a WhatsApp, ko kuma ku danna wannan link ɗin ku mallaki wannan account ɗin, mu ci gaba da koyon trading ɗin a tare a cikin wannan account ɗin namu na TikTok mai albarka. Na bar ku lafiya.